Salli alal mukutari, me ba mu yau ma mun zo kai kari, yaban manzo za mu yoshi a tsari, domin ko kai ne kake ba da sari, na zo ni zan yi yaban mukutari. Ba su gazawa kamar su jarumi Ali Haidar, Umar batunsa ake bai gazawa, Sayyidina Usman na da himma, shi ko Abubakari in ka duba akan manzon mu zai iya komai. Ya bar shan wuya.